Albishirinku mutanen Najeriya, shin akwai wanda ba shi da labari a game da 5TU? Menene 5TU? Networking ne wanda kowa ya san networking kafa ce da ake yi da mutane. Muddin mutane suna nan ba a daina networking. Muddin mutane suna a raye, networking yana nan a raye. So wannan shi ne abin da mutanen Malaysia suka fito da shi, wanda za ka activating robot a naira ko in ce a dala 21 kawai. Idan ka yi wannan activation ɗin, za su baka damar ka ci bashi na dala 375. Wannan robot ɗin shi ne zai ci gaba da maka trading. Bayan ya maka trading, wannan robot ɗin kuma shi zai ringa baka ribar dala 62 duk wata. Wanda wannan abu an fara yin sa ne tun 2019. Za ka iya yin research ka ji, za ka iya bincika, ko za ka iya tuntuɓar mu a kafofinmu na sadarwa ɗan Ciroma Digital Hub ko ɗan Ciroma TV. Idan har kai sacin a Google ɗanciromatv.com zai baka dama da zai kawo ka gare mu, ko kuma YouTube channel ɗinmu mai suna ɗan Ciroma Digital Hub. Dukkaninsu wannan in ka biyo, insha Allahu ta'ala za mu maka cikakken bayani kuma za mu gamsar da kai a game da wannan kafa da muke sanar da ku. Dukkanin abin da za ka yi a rayuwa ka yi tunani, dukkanin abin da za ka yi bincike kafin fara yin sa. So da farko ya ake rijista da 5TU? Idan ka danna, ko in ce in an baka link kamar haka, zai kawo ka waje kamar haka. Nan wajen an ce ka saka nickname, an ce ka sa nickname, okay. So nickname ɗina da nake so bari in ce ɗan Ciroma. Alright, sai ga nan an ce kuma ka saka mene? Sorry. Nan an ce ka saka real name, complete name ɗinka kenan. So bari in saka Shamsuddin Shehu. Okay. Nan wajen an ce ka saka mene? Country code, number wayanka. Kun gani? Kai baka da number na Malaysia. Abin da za ka yi a nan wurin is very important. Ku lura. Idan ka zo, kar ka saka plus, ka fara daga 324, kar kuma ka saka 0, kar kuma ka sa plus. Ku ga yanda na yi. Idan number ka 080 ne ka ce 80, idan kuma 81 ne ka ce 81, in 70 ne sai ka yi haka ka ce 70. Ina fata kun fahimta. So nawa 80 ne, 38672307. So idan 307, idan wannan ita ce number ta, za ka iya kira na da shi, ba da shi nake WhatsApp ba, za ka iya kuma tuntuɓa na a Telegram da shi. So idan ka saka number ka haka, ka ga nan ban saka plus ba, ina so ku lura. Nan wajen ban saka plus ba. Kun gani ban saka plus ba, ban kuma saka 0 ba. Ina fata kun fahimta. So a nan an ce mene? Mu saka email address. So email address ɗinka da ka saka shi, ka tabbata email address ɗinka ka saka shi daidai. Kun ga na saka, na inputting email address ina. So sai aka ce get OTP on screen. A screen ɗinka za ka ga OTP ka kamar haka. Kana taɓa wurin green ɗin nan zai nuno mana OTP mu gashin nan. Ya ce mana 228520, 228520. Kun gan shi nan? 228520. Kun gan 228520. 228520. Kun gani? 228520. Ina kamar shi ne OTP mu da muka kwafo. OTP ana samun shi ne a mene? Screen zai nuno maka. Kun ga OTP mu, sai ka danna submit. Kana danna submit, automatic register ka yayi. Bari ku gani. In dai ka cika shi yanda na yi haka, ba abin da zai baka matsala a kansa. Ka saka OTP, ka wuce komai. Okay, network. Na yi refreshing. Shikenan, kun ga me ya ce mana? Yeah, 5TU today. Kun gani?
registration has been success, kun gani, has been success, kun gani, registration ɗinka ya yi. So a nan matakin za ka je ka samu, kun ga me aka ce, an ce your 5TU today U10 sai aka sa ga number na nan, registration process has been success, please get your introducer and to activate your account now from 5TU today. So wanda ya referring ɗinka, ko in ce wanda ya sanar da kai wannan abun, za ka tuntuɓe shi, zai sanar da kai, ko in ce shi zai activating maka account ɗinka. Idan ya activating maka account ɗinka, zai ci maka bashin naira dala 375. Kun gani? Kun gani? Today's date. Kun gani? Kun gani? Ina fata kun gane. So ga kuɗin da za ka ci nan, ga kuɗin da za a baka bashi nan idan an activating ɗinka. So za ka samu shi wanda ya tura maka da link ka yi register, shi yana da daman da zai activating ɗinka. Ina fata kun fahimta. So za a baka wannan dala ɗin. In an baka wannan dala ɗin, each and every month za ka samu haka 62 dala. 62 dala za a ringa biyan ka duk sati, wannan robot ɗin za ta ringa ajiye maka 62 dala. Insha Allah a nan za mu tsaya. Kada ku manta ku je ku mana subscribing ko kuma ku duba ɗan Ciroma TV. So idan ka yi wannan ko kuma kana da ƙarin bayani, za ka iya tuntuɓar mu a kafofin sadarwar mu a ɗan Ciroma. Duk inda ka yi sacin ɗan Ciroma Facebook, ko za ka ga ɗan Ciroma Digital Hub, insha Allah za ka tuntuɓe mu, ko kuma ka duba yadda muka yi process na shi registration, za ka ga number na sai ka kira. Allah ya ba mu sa'a.